Yeah, Salmanu Mazika. It is wisdom on the building. Ya sadaukin sadaukari, mana ke so kamar kai. Komai zan yi sai na sa sunansa Ubangiji a cikin hikimarsa ya dabba mai sunansa. Da yadda nake numfasa ka bani dama da yabansa. Annabin mu mijin Hafsa, ya Allah a cikin salata ka kasa da 'yan gidansa da duk wasu mabiyansa yanzu ka sa wajo da yaki da makiyansa. Manzon Allah ke ta mana hannunka ranar Musa. Kai kadai da kake da damar da babu irinsa, ya namijin da babu mai karfinsa kuma babu irinsa, mai sa Yahudu da Nasara ya taka da kafarsa tsayayye da kake namijin ba Quraishi, duk wani mai jiya jarumta ya biyo bayansa. Ni kai zan ma yabo, girma na wajenka, iza na faɗa wane ne kamar ka. Ya mafi isa ina ƙara sanka, na ci har na sha cikin arzikinka. Kwanciya da tashi cikin rahamarka, sai da tulu shi ne za ya barka. Wanda bishiya ta jijjigo ta zo ta risina mushi, wanda ake sassautawa na gabari domin shi gigite yake mai inuwa da inda ya motsa ya bishi. Ya Nabi, mutumin ya zama amince mun bishi, ruhi da gangan jiki gaba ɗaya yana bashi. Ya jama'a mu lura babu da masoyi da kashi. Ranar maulidi mu yi kwalliya mata kafafuwa da kunshi, mu ci mu sha mu yi farin ciki da ranar haihuwar shi. Ya Allah ka kara salati gwargwadon sama da ƙasa, cike da yashi ka kara nika shi fiye da tazarar sama zuwa da arshi. A gare shi mai girma da alfarma da babu irin shi, wanda ruwa yake bulbulowa a hannun shi. Mai tsara kan kafirai dubu da takobin shi, mai hasan da usani jigogin shi. Manzon Allah mai sa Allah su fadi ta goshi. ina duba rayuwa, kaunar ka babbar garkuwa, na kai nake da tsayuwa, ya mai mukamin kokuwa. Annabin da zai wa fati maimakon ya kira fati, yake kiran ummati. Kai mu daga sauti mu gaida abban fati, mai kyakkyawan sauti shugaba na dura zati. Kai muke wa salati shugaba ka daura mu akan saiti. Ya gani ni makallu kati saka ne ke haskaka mu duhun titi. Haske kauna kake kora poverty, kauna kake sa quality quantity. Ya Rasulullah amma guilty, ka roƙa mu kan na kasance mai shan dake quality. Kai ne zuciya take wayabo, mai san kashi yake da rabo. Kai kake goda duka tabo, zahiri baɗi shayabo. San kashi ne murari shugaba, kara shuka da babbar fargaba. Kai kaɗai ne ka zama uba, inda kai wallaba a faɗi ba. Manzon Allah kai kaɗai ne kake kubutar da ni, ciwo na kai kake mini magani. Na rashi ka wadatar da ni, na kuntata ka suturtar da ni. Shugaba Salmanu, wallahi ni ban barka ba, kuma ba zan barka ba. Sahibal ayati, sahibal dilalati, sahibul isharati, sahibul mu'jizati, Shine dai sahibul karamati, Annabi Muhammad sahibul isharati. sallallahu alaihi Wanda wasallam. kai